An kama wasu maza biyu bisa zargin sace kan mutum. A garin Kaduna kuma wani mutum ne ya shiga hannun hukuma bisa zargin ya cuci mutane masu buƙata na musamman. Idan muka leƙa jihar Lagos, 'yan sanda ne suka kama wasu dillalai guda biyu bisa zargin damfara na kimanin miliyan 1.5. A ranar Alhamis ne aka gurfanar da wasu maza guda biyu masu suna Mustapha Bello da Oladele Damilare a gaban kotun majistire da ke Ibadan, inda ake zargin su da sace kan wata mata. Ana tuhumar Mustapha, wanda yake sana'ar kafinta ne, da kuma Oladele mai sana'ar aski da laifin haɗa baki da ɗauke kan gawa tare da cin zarafin mamaci. A yayin da yake gabatar da ƙara, Inspector Femi Oluwadare ya faɗa a kotu cewa an samu kan marigayiya Suliyat Olusukanmi 'yar shekara 36 a hannun waɗanda ake ƙara, inda suka haƙo kabarinta ba tare da sanin 'yan uwanta ko wani hukuma ba, sannan suka yanke kanta tare da hannayenta. Ya ƙara da cewa kafintan dai a cikin masu laifin yana aiki ne kusa da makabartar da aka binne marigayiya Suliyat, inda suka faki idon jama'a suka haƙo kabarinta washe gari bayan an binne ta. Waɗanda ake tuhuma dai sun musanta aikata laifin. Shi kuwa alƙali Mudashiru ya ba da belinsu tare da sharaɗin kowannensu ya biya 200,000, sannan kowanne ya kawo wanda zai tsaya masa guda biyu. Alƙalin ya ƙara da cewa dole ɗaya daga cikin waɗanda zai tsaya musu ya zamto ɗan uwansu ne na jini, sannan kuma na biyun ya kasance yana da naira miliyan 5 a asusun ajiyarsa na banki. Alƙalin ya ɗage ƙarar zuwa ranar 21 ga watan Oktoba don ci gaban ƙara. A garin Kaduna kuma wani mutum ne ya shiga hannun hukuma bisa zargin ya cuce wasu mutane masu buƙata na musamman. A ranar Litinin ne dai aka gurfanar da wani ɗan kasuwa mai suna Gabriel Arome a gaban kotun shari'a na magajin gari da ke jihar Kaduna. Ana zarginsa ne da aikata laifin zamba cikin aminci tare da cutan wasu mutane mabukata na musamman. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ASP Lucas Sadau ya yi wa kotu bayanin cewa a ranar 22 ga watan Juli wani Suleiman Abdulaziz daga hukumar kula da masu nakasa ya zo ya yi ƙaran wanda ake tuhuma. Ya ce Gabriel ya ba su hayar kujera da suka yi amfani da shi wajen wani taro da suka yi na tsawon sati ɗaya, inda suka yi ciniki akan naira 81,000 kuma suka biya shi. Ya ƙara da cewa sun roƙi alfarman su yi amfani da asusun ajiyar Gabriel na banki don su turo kuɗi 331,000 da yarjejeniyar zai ba su kuɗin da zaran an turo, amma sai dai ya kasa cika alkawari, inda babu kuɗi babu dalilinsu, kuma duk hanyoyi da masu ƙara suka bi don su samu kuɗinsu ya citira. A yayin kare kansa, wanda ake tuhuma ya musanta aikata laifin. Alƙali Anas Khalifa ya ba da belinsa bisa sharaɗin ya gabatar da mai unguwa ko shugaban addini da zai tsaya masa, tare da shaida masa idan bai kawo su ba za a kai shi gidan gyara hali. Wannan ne ya sa wani ɗan uwan shi Yusuf Hassan ya biya masa naira 230,000, sannan ya yi alkawarin ciko naira 101,000 a ranar 29 ga watan Agusta. To Allah ya kyauta. Ofishin 'yan sanda da ke Lagos ya gurfanar da wasu dillalai guda biyu, Lukman Akande tare da Justice Odion, a gaban kotun majistire da ke Badagry bisa zargin damfara na kuɗi kimanin miliyan 1.5. Ɗan sanda mai bayanin ƙara Inspector Ayodele Adeosun ne ya faɗa a kotu cewa waɗanda ake ƙara sun aikata laifin a cikin garin Lagos ne, inda suka yaudari wani mutum mai suna Yomi Obafusu da cewa za su samo masa inda zai yi hayan gidan kallo da ba a taɓa amfani da shi ba. Ya ce waɗanda ake tuhuma dai sun je sun kama hayan, sai dai ba su biya mai waje kuɗin hayan ba, yanayin da ya kawo hatsaniya a tsakaninsu.
sai dai kuwa waɗanda ake tuhuma sun musanta aikata laifin. Alƙali Patrick Adekomaya ya ba su beli akan naira 500,000 kowannensu. Ya ƙara da cewa dukkan sai sun kawo mutum 2 da za su tsaya musu, inda ya ce ɗaya daga cikin mutanen da za su kawo sai ya kasance mai unguwa ne kuma yana da shaidan biyan kuɗin haraji ga gwamnatin jihar Lagos na tsawon shekara 2. Alƙalin ya ɗage ƙarar zuwa 10 ga watan Satumba. Ƙarshen labarin kenan. Masu kallo za mu so ku danna subscribe idan ba ku yi ba, sannan ku danna mana like da ƙararrawa don samun labarai da ɗumi-ɗuminsu.